Mujin Allah jana, mujin Allah jana. Wancan me yake a gurin can? Wancan? Eh. Wallahi wannan mutumin ne mai zuwa zaka ganshi wani lokaci zaka ga ya zo da laya yana binne-binnen laya zaka ga ya samu koko mai kurajen nan zaka ga yana bubbunnewa haka ma wani lokacin zaka ganshi ya zo ya samu shuri yana ta daga turare. Ka ganye can dai? Kuma ya rasa inda zai zo ya rinka mana binne-binne sai cikin unguwa. Wallahi babba ka ganye can dai gai. Ya je unguwa sai ya yi mana. To wallahi sai yana yi magani shi bai isa ba wallahi. Kai ya haka kamar ya me nake anan ina aiki na a ce me nake yi to ba za kai ba haka zo kamar mana da unguwa gurin binne binne gonar ku ce ko filin ku ne eh amma yin gon mu ce a to anan ni kuma zan anan zan yi sawa tattare kayan ka gaba gunnan to dole ne ma sai na yi anan wurin ina abubuwa na ina aiki na a zo a sa min ido sai muna fitin tsiya mutane dole ne sai na yi anan gari da yawa mai ba zai cika sa ba an bar ku ta ku ka cinye ka cinye Mejin aljana, mejin aljana, mejin aljana. Sakana, shoko kana. Lai. Malam Luwano. Musa. An gida lafiya? Ya gida. Wani ya aikin alhamdulillah. Yau ne fa? Yau ko? Alƙawarin da an samu turaren nan. An samu, amma na sha wahala. Bana ma an baka bismillah. Ka gan shi nan. Wannan baka wahalar da na sha kamun na samu wannan abu. Baka wahalar da na sha ba a cewa ko amma ai shikenan ko a sai ka cika 2000 au sai nayi kari to ai hakan ma kawai dai na karba ne amma iya kudin mota da wainiyar da na sha ai baka biya ni ba ai zan cika ko nawa ne har in dai wannan turare ne ai ni in dai bukata ta biya gidan nan naku ma sai an masa kalasta a wannan za a dace ba ni da nawa ko ba ni da Ni ba wannan in ka ban biyan ma fa na karba ne amma ba ma biya na kai ba kuma ni bukata ta buri na cika to amma ban fada maka wani abu wannan turana yana son matsi ba a je shi idan ka aje shi zaka iya neman sa karasa ba a wasa da shi ai da ko kwana zai tare da shi zan yi bacci yau zan gama ma aiki to ka dai kiyaye Allah ya kiyaye mijin aljana kenan wai mutum ya dage sai ya aure aljana taya Allah ya kiyaye Allah ya yi maka samu da rashidin na Allah ne Halin yiro Halin barka zuwa Ya gida Ya harkoki Yau ne fa Okay to shikenan ina zuwa Ya dada kaddara imani ne Shi ne Ba ka gani Ka tabbata jinin bakaken kajin guda tara ne ka bude ka gani ka bude ka gani ba ma sauna faraka ka bude ka gani ka tabbatar tangaran tang ka tabbatar ko ka tabbatar dai ko ai sun ce daga na yi addu'a ina yin wannan addu'ar zan ji a jikina kuma na ji to shi yanzu kuma ai magana ta kare shi yasa gaba ɗaya ma ka ji ni zan kara dawo shikenan kafana ji shi zan ikon Allah kenan shi yanzu wannan dole sai yayi kuɗi dole sai yayi kudi gaskiya dai ana wahala a garin nan dole sai yayi kudi shi kuma wannan bawan Allah shi kuma ta inda Allah ya yi da shi kenan Allah ka gare mu samu da rashidin na Allah ne ya dada kaddara imani ne Allah ka tsare mana imanin mu mejin aljana Mijin aljana Yaya, Musa, ina yini? Ina gajiya. Ai lafiya. Lafiya lau. Ina zuwa ne haka? Wallahi. Zan je gidan Hajiya Sadiya ne. To, Musa, wannan targace da nake kallo haka ba. Wani
mijin kanwar da yayata shine yace in kai mata to ka kai mata eh na ta to shikenan to amma wannan kyalle da nake gani fa Musa akan ka haka ka san da yake muna bikin nura shine a Musa ko dai ka fara samun matsala ne Musa a wallahi kallo nake wallahi kin ka fara samun matsala da umataki wallahi kallo nake to shikenan to ka gaishe ta mijin aljana mijin aljana mijin aljana mijin aljana mijin aljana shi kudai mabudin wahala gaskiya da gakin ta sai bata me imani ba sai shirka ba kai anya wannan yana da gaskiya ko yaran nan anya yana da gaskiya to amma dai kash kaga ko mani kwanaki ya fada min wata magana mani ba warai kuwa manu kai ne mai yin sallama ne wallahi ni ne to san da zuwa manu barka da yau san da san barka da yau lafiya lau lafiya lau lafiya alhamdulillah kwana biyu la kwana da yawa dama na zo ne akan dan uwanka Musa Musa na'am ina ji yanzu Musa ba shi da aiki sai bunna laya can bunna koko nan shine wajen wancan kokon shine wajen wannan kokon Musa nawa Musa na ka to duk gari ya dauka abinda Musa yake yanzu har wani jan kyalle yake daura a kama ko zai auri aljana Musa aljana kuma aljana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na san duk garin kai kadi zaka iya gaya Musa ya bar abin nan gaskiya ne to halin dai da ake ciki kenan gaskiya ne nagode gare da ka gaya min wannan magana nagode zan kula sosai to nagode malam manu kai wannan yaro me yake so da wannan rayuwar ta sani ba ma hi kadai ne taba gaya min wannan magana ba bai ta kadai ne taba gaya min wannan magana ba komai zan kula da wannan yaron sosai ba komai kai wannan maganar da mani ya ga mu gaskiya ce amma dole zan dau mataki akan yaron nan gaskiya ne maganarta maganar ma da gaskiya ne ba mai imani ba sai shirka ba mai tawakkali hankalinsa kwance mijin aljana Allah ka tsare mana imanin mu to nan dai gashi dai ba kowa ba ma wanda yake gina anan ya kamata ne samu da rashidin na Allah ne ya dada kaddara imani ne Allah ka tsare mana imanin mu mijin aljana mijin aljana mijin aljana mijin aljana mijin aljana mijin aljana aljana mai kisa ni ne mijin ki Musa na cika duk sharuda na neman auren ki buri na fata na na ganki na same ki tangaran tangara hakika yanzu ka mallake ni Musa ka tafi zuwa gare ni ni taka ce zaka ga hanya ta yi gabas ka biyo ta ka zo zaka same ni da ni da duk abin da ka samu a cikin gidan nan naka ne wata ta yi dama wata ta yi aiki to ka bi hawa kar ka sake ka bi na dama
zo kanka sai sauran ka din ka karu so zuwa gare ni. Ba shi bane ba, ka yi gaba za ka gani. Layin da bambuna zaga ba gidan nan na kasa gane shi wallahi sai in dinga jin murya ta baya ta gaba na kasa gane gidan nan wallahi ki taimaka mun na gane gidan sauran ka din ka karu so zuwa gare ni nan ne kin wani kuskure shi ma wannan gidan ba shi bane ba ka tafi ko zuwa gurin amaryanka. Daga nan gidan nake jin sautin nan gaskiya nan gidan ne. Shi bane ba ita kuma wannan matan da tayi wa mijina ikon farawo sai nayi maganin ta to ba ma gida bane ashe daga ta inna nayi wai nadara inna ke assalamu alaikum ina so in dada sanar da ku cewa Dr. Sharu Abba mai bindiga yana nan yana ci gaba da bada magunguna mutane naga suna ta mana godiya saboda hada ku da shi da muka yi saboda duk wata cuta da ta same ka insha Allah mallam Dr. Sharu Abba mai bindiga yana bada magunguna kai koda abin da ya shafi aljanu ne ko sanmu koda wata irin cututtuka ne insha Allah Dr. Sharu Abba mai bindiga yana bada magunguna mutane da dama sun kira shi naji suna ta mana comment sun samu lafiya insha Allah wannan yana nan yana cigaba da magunguna wayanda ba same shi ba su bibiye shi ta wannan lambar kamar haka
idan kuka bibi wannan lambar za ku samu cikakken bayani kai tsaye ka fada masa damuwarka in dai ka samu Dr. Sharu Abba mai bindiga ka bi shi ta wannan lambar ka kuma same shi ka gaya masa matsalarka insha Allah matsalarka ta zama shekakkiya wannan haka yake gaskiya ne ba ma iya maza ba ko mata maza da mata babba da yaro ku garzaya domin neman lafiyar cikinku mun gode dan nima na sha na ji garau ga waɗanda suke nesa ko kuma kasashen ketare za ku iya yin oda na maganin Dr. Sharu Abba mai bindiga abin nufi za a iya tura muku zuwa kowace ƙasa kuke kuma kowane yanki da kuma kowace nahiya Dr. Sharu Abba mai bindiga zai iya tura maka magani duk inda kake yazo ya same ka kai dai ka tuntube shi ta wannan lamba kai mai dukkanin bayanin abin da yake damun ka insha Allah zaka samu magani a gun Dr. Sharu Abba mai bindiga Allah bai halicci kowace iriyar cuta ba sai dai halicci maganinta